shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida shani gari na tsawon dauri tale tale ba yanzu ne ba garin ajab na abin kalla shani kasar Borno mu duduba ga kasuwanci ga mulki nan ga ilimi ba su kyale ba masu kawaici ne su makila shani ashe ba karmi ne ba darumatun kwal na garin shani Alhaji Murtala uban babba mai kaunar dukkan ƴan shani gwarzon nan san bai zauna ba Muhammad Laulan bai tsoro darumta bai kasa ba Laulan shani akwai girma Muhammad bai ce a'a ba majin Habiba barin duba angon Aisha bai ga ba Muhammad daga Laulan shani na san ba kwa manta ba kana kaunar Laulan shani kana kaunar yankin shani wanne sani na yo zance ni ko banke irira ba Alhaji Murtala Abuja muje gwagwar mayar ma ba fara ba sarakuna na garin shani tarihi ba zai goge ba tunda karni na 18 zuwa yau sai ba a duba ba in an duba kowa nana tarihin ba zai sauya ba Amna gurajen shi ya fara kafin shi ba a soma ba 1885 ba ba zuwa 1900 da shida kun ji bayanan ba Amna gwan ne lambe tafe shi ya zamo na biyun karba 1900 da shida Dubai kasa ba Maje 1915 kafin mu ci gaba Amna miyam shani ya karba yayi zarkin da akai daya ba daga 1915 ya zamo baba zuwa 1931 sa gaba Amna bagna yayi sarki sarkin shani gari baba daga 1931 zo ba zuwa 1956 sababa sannan Amna Adama shani ga na biyar ko ba ku kirga ba daga 1956 karba zuwa 1980 a gaba Amna Muhammad mai lafiya shi ne na shida bai gawa 1982 ya karba zuwa 2013 ya har ma tai bai sauya ba sai shi Amna na kai yanzu Muhammad Nasir dan baba ga maiki mai hangawa sarki banga misali ba mai adalci mai kwazo mai hakuri ba sauna ba mai martaba alaja kwana Amna mai lafiya kai baba 2000 ya fara na 14 ba ta goge ba sarki yau a garin shaniya mai damara ta akwance ba farfesan wakar wake duk yaro ba zai tankan ba domin na wuta karkanda giwa banga misali ba kai ne bar ne da aiki na ban fara shi da ke yawa ban zuke wa suka ba tsoro bai mini shati ba ga waka ta garin shani Abuja Records.
ganga ja namije shani a garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari barbisa ba mai kushewa shani gida ganga ja namije shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari barbisa ba mai kushewa shani gida ganga ja namije shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida anya gumarzin ta taburza tsawon dare shani tana nan bata rushe ba shani gida shani ka ta faran yanki ne mai daraja tarihin ba zai goge ba shani gida farfesa ko da naje shani ya naga ajau da ajau da yawa ban kirga ba shani gida Yakin gabas a kasa take nan shani gurin gunsi ya buga ban taunawa shani gida ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida farfesa ran da naje shani naga karamci da yawa har ya sha kaina shani gida masu abin kirkin nunawa masu zumunci tsantsa ga kaunar juna ga ilimi da bajintar gaskiya babu rago a garin nan koko ɗan zauna shani gida jajirtattu ne ɗan shani shani daban take aiko zai kai dubawa gida gida ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida gari da tarin malamai kaga ashe albarka ba ta yankewa masana addini ne sosai da takon su kwarai aiko kai burgewa shani gida ga ilimin boko nan shi ma bajahile a garin nan duka an farka shani gida bai san waka ga shani an batun juman garin da yafi gaban kushewa shani gida ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa tumbatsa ta kai tumba tsawon shani a tarihi ma dan shani gida duwar wasu kuma ga tsauni nan iri iri kowa zai kal shani gida amma ubuga ta ruwaye jin shani gida shani ko ya shiga bai fantan shani gida sawun belwati ya bulla tsaunin kingirban manta ba ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba saunin giwat me na yana nan saunin kilgim din mana shani gida kokon buba ya rona nan a garin shani bayanin shani gida gudun ba mabuga ta ruwa masha Allah a shanin shani gida har na tuna na shafan shani ya matsu guni ne na al'ada ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida alhaji murtala abu jannan jan zakin mu masoyin shani shani gida shi ya zana akan waƙar nan mai girma mai kishin shani shani gida alhaji murtala ka ta fare gugan karfe na sabar shani shani gida ilin ku ba mu yawa na yarda garari mi ja muka kai mai gida maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida idan na kalli gaban nai zance na san dai da yawa kun tsinka yulfi na shani gida na kasar girma nai kenan shani garan daraja shi zai zamzan gona shani gida tun a cikin karni na 18 shani ta yosu ruwa ta yi jimiri ta zauna shani gida garuruwa da yawa sun taso amma su kai na kusa ne suka bar mana shani ya tattada ganga ja nan muje shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida za mu gaida makwabtan shani a garin biyu sannu da fama mun gaida ku shani gida zan yi burki a garin bayo makwabtakar ku da shani na san dukan ku
kwai hakusar ma ban kyale ba akwai aminci a tsakanin shanu dukan ku shanu gida shamato kuma shanu nawa shanu garin da ya zarce mugu da mugunta shanu gida ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shanu gari farfesa ba mai bushewa shanu gida sana na yo wakar nan shine muhammad laulam shanu mazangayya shanu gida kamar shi mai tarin kishin nan banga misali a tsakanin gaba ko yaya shanu gida sannan muhammad laulam shaniya alhaj murtala da ya wuce masu musaya shanu gida tunda kishin ka abin so ne haji muhammad laulam shana gaida ka shanu gida ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba Masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida da gaisuwa na taufa da shani gida amnan shani a gaida ka shani gida na martaba alakaika shani gida mu ɗan shani muna san ka shani gida amna muhammad nasir ne shani gida Allah dagalika farka shani gida ɗan fadar ka a gaida su shani gida ba zan fasa bayanin ba shani gida alhaji buba a gaida ka shani gida jarman shanu guda babba shani gida malam adam a gaida ka inda lashin shanu musamman ne shani gida talban shanu a gaida ka shani gida malam muhim nake zance shani gida balafalan shanu gaida ka muhim umaru kai malam ne shani gida malam hasan a gaida ka Birman shanu oba na gari shani gida mukaddashin hakimin shani shani gida malam ali wurin sannu shani gida masu makamai a fadar nan shani gida kuma ba zan kyale ba shani gida alhaji dan juma garba shani gida dan majan magarin shani shani gida alhaji ibrahim shani gida garkuwa na garin shani shani gida Alhaji Bukar Yunusa dan masani na gari shani shani gida Alhaji Ibrahim Lawambu ba sardauna na gari shani shani gida Alhaji Miyam Kobo shani gida Shatima na gari shani shani gida Alhaji Usman Sanno Majidadi na gari shani shani gida mata walla a gaida ka mata walla kasar shani shani gida mata walla a gaida ka abadan manta da amana ba shani gida da amana ba muhammad shi ya hada ne da kai shani gida farfe sabon mance ba shani gida alhaji murtala a gaida ka shani gida ga aikin da ka sa din shani gida na gaida su da murya ta shani gida ni yabna tuka aiki na shani gida Farfesan wake kenan al'ummar shani a gaida ku ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa Ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai bushewa shani gida ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida Shani gida
tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari fan presa ba mai bushewa shani gida ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida ganga janin mu je shani garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida Ganga jana mai je shani a garin maza tarihi ba zai manta ba ga masarauta mai burgewa shani gari farfesa ba mai kushewa shani gida farfesa ba mai da farfesa ba mai